batuna ke akan dawisu akwai ado agun dawisu ga kwalliya agun dawisu ga nasaba agun dawisu ga kyan hali agun dawisu alheri agun dawisu ga juriya agun dawisu ga daraja agun dawisu ga himma agun dawisu ga hakuri agun dawisu nina ya barakai dawisu aimana addu'a dawisu da gujewa sharrin nasu bazana baka ba dawisu bazana baka ba dawisu kashan ado guje dawisu sanne na mu dawisu baila kashan ado guje dawisu sanne na mu dawisu baila Allahu rabbana zan sanya wannan da shi yayo dawisu Allah ma'aikin Allah Allahu kai ka kago nasu kai ne abun bauta na ya rabbana ciran wasu wasu in ka amincin Allah zan bayyana shi dawisu baila kashan adamu ce dawisu sanne na mu dawisu baila Allahu wahidin nagode kai ne a yau ka ban wata dama abana ka kagi salati mun mustafa aba fadin ma shi ka baiwa komai na kaga dan muta mazanjiya ne ba shine rasulullahi ba kamar sa manzan Allah dida nazir ne ba wanka banyen yaban da babu sahabu abana ka sa'in sabani na faji su ba su da ai Abaka da Umar nasa har adina mu zakin rabu aske biyin mu na annabu sun nuri kaji bawan Allah kashan adamu ce dawisu sanne na mu dawisu baila Allahu rabu bai waye mun ta zamo a guna takin ban san akwai bagare ni tasilar ka na shiga tafkin bai adada manzan Allah kai ne sila nake yin aikin ba abin da zan nabiya ka mai wuta da bawan Allah eh annabun mu babu kamar ka ni dai ina kaunaka kai mun kana kan yi mun wai da me da hazalabiya salatin da da hanake ma Allahu rabbu ne ke maka Allahumma salli ala sayyidina rasulullah kashan adamu ce dawisu sanne na mu dawisu baila dawisu assalamu alayka mai adan da ke saka tsaye mai ado da manzan Allah mai shiga kalar goraye lamarin ka na fuskanta du dai akan rasul ka juye baba da ya kawo himma kai dai wa manzan Allah ga watan mu in ya kama hijima kake wa rasulu kai nan ka dawo kai can du'a kai shi da hajamalu kuma ga fadin manzo na shugaban mu da haka bidu dawisu ga burge ni da aikin ka domin Allah kashan adamu ce dawisu sanne na mu dawisu baila wa ilahu rabbu ya cewa yayi komai da yake so sai da manzan Allah shugaban da shi muka waso in akwai kamar shi a bani hada hujjar ku ina so dawisu na ka fada su ji ba kamar da manzan Allah kan ali kake so malam to ka zo gurin dawisu auna rasul ma ka samu a gurin shi dai dawisu zan so na zauna gunka da ji shugaban duk nasu Mahamudu manzan Allah shi ka so da so dan Allah kashan adamu ce dawisu sanne na mu dawisu baila ka safar ka da zan furta amma bara kawai in bata ko kuma bara in futa dawisu ka bambanta jika abun jibrima zulma arufi mai kyauta Yubri mani ma nazo a dube ni domin Allah in daga samu ma'aiki duniyar ka kayo riba samun akwai fauya ne
ya maza a ƙara muhabba da wisiya dai samu kauna wa aiki raba raba na ya kawo kauna ka habibu sirri Allah ka shan adabu ce da wisu sanne na bu da wisu muhammad maso ga muhammad muhammad ina kaunaka muhammad ya bi muhammad muhammad ina a wajenka Muhammad da jin sunan nan Allahu Rabbu ya zabe ka Allah ka kara min kauna Mahmud banzan Allah Wai me za a fada ne ga wanda ya huce wasu wani shi ya ban gwani tilas ne ga uwa ku gana hakan ne ni dai ina kaunaka tunda kai ma na daban ne Da wisu bawan Allah mai san ma'aikin Allah ka shan adabu ce da wisu sanne na mu da wisu maila Allahu kai ka kaji Madina shugaban mu ne a cikin ta zan so ilahu ka yaje min Allahu ni na shige ta domin ma'aiki za kai Allah ina da bukata buri nake na shige ta na ziyarci manzan Allah Abun da Rabbu yake so aikin ka bai sauya ba kullum akan shi kake ta tayi aikin ka bai canza ba ya fada aka mama aiki so na gaske ba wasa ba mai arzikin kauna ne ta rasul manzan Allah ka shan adabu ce da wisu sanne na mu da wisu mai Allahu Rabbu kara salati a gurin na gasken gaske Dan gaske ta hana gaske wanda shi yake yi take Sarki gwanin jika alƙawari shugaba ayi mana aike Muradin mu da Hamadina ka jira mu dan girman Allah Alhaji Isya sirri ne a gurin ka maulashe Kafana ya kawo himma kai ta yi wa manzo mahi Arziki ya nannan kama domin rasulullahi ai ba kamar manzo na Mahmud manzan Allah ka shan adabu ce da wisu sanne na bu da wisu maila alƙawlahi mutanen Allah da badayire gibrima mu muke da shakte tani dan podiyo mai himma ya sayyidi na ma'aiki kaunarsa zaka da dan ma Allah ya maimaita ma ziyarar ma'aikin Allah Allah ji kan taslata ta zuwa cikin duniya baba na ga mikaka ta da rasul sha soyayya rabbi lafiya ka dade mu tinkirin mu kar da ya sauya mu dai abarmu da kayar mu hidimar ma'aikin Allah ka shan adabu ce da wisu sanne na bu da wisu maila nan gun na dan jabirki Allah ka bar mu da da ni ne nazirunama aiki ka bana a bani fasaha kai ta baitika ga ma'aiki mai sasa zan yi waraha kan na je gushewa ya daha ka kira da in zo raula Shan adabu ce da wisu sanne na mu da wisu baila